Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akan abin da ya shafi wannan da ta yi ɓatanci ko in ci ta zagi manzo Allah wa yazbillah, ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a jihar Sokoto, wanda har mutane suka yi gangami suka kashe ta, ko in ce suka aikata mata abin da ya dace da ita. Wannan abu babu shakka babu kokonto, wannan shine daidai da abin da ya dace da ita, domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ya ce dukkanin wanda ya zage ni Allah, idan har ya tuba to a kyale shi, wanda kuma di ya fito ya zagi manzara sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ko da ya tuba to a kashe shi. In dai haka yana da ghost na ka zagi manzara sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, to tabbas ne sai an kashe ka, ko da a ce ka tuba. Kowane irin tuba zaka yi, in zaka shekara 100 kana istighfari kana neman yafiyar ubangiji, Allah ya ce dole sai an kashe ka. Ita wannan wacce ta zagin da ta kai ta zagi shugaban makarantar sa in a jami'a ne ko a wata kace ta zage shi ba ta zage shi ba, to kawai shikenan sai a bar musulunci a yadda shikenan mutane suna shigowa suna zagin addinin musulunci yadda suka ga dama, kuma abin ya tashi ma ba ma abin nan ba, sai a kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki annabi Muhammadu, wace yar iska ta zage shi kuma ku kyale ta yi numfashi? Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Hukuma muke kira ta ɗauki wannan hukuncin a hannunta. Duk lokacin da wani ya tsagi ga annabi ko ya ɓatanci ga manzon Allah, ya kamata hukuma ta hukunta shi, kuma a fito bainar jama'a a hukunta shi. Kisa shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, kisa shine hukunci wanda ya zagi manzon Allah a musulunce. Dan haka musulunci bai yadda wani ya fito karar ya zagi annabi Muhammadu ba kuma a bar shi a doron ƙasa, amma hukunci na hukuma. Wato ina fahimci mutanen nan su kasaci garin kwaki ko biredi ko akuya a karama ya fi musu muni akan kadaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, an saci kwaki ko akuya sun kashe mutum, balle a daji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah na tuba, ka gaya musu duk abin da yake cikin duniya, ko in ce ku gaya musu mu ba ma san sa, mun fi son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sace komai in suna so, da ake sace arzikin kasar damun mu yayi, bai dame mu ba. A sace komai, amma da Allah a daina zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina da cutar nan wallahi. Duk wanda zai zagi ma'aiki ya buya, in dai za ka yi a gabana, to gaskiya in cuta ce ina da ita wallahi, sai dai daga ƙarshe in na aikata a to in na da hankali na kai, in ma garin aikata ma duk mun tafi duka shi kenan. Ai doka ya dace gwamnati ta yi na a daina cin mutuncin addinin musulunci, saboda majority ai musulmai ne a ƙasar. Ba a gaya musu cewar ya kamata a maida wannan ya zama doka iri ɗaya. Hukuncin wanda ya zaji annabi ko musulunci a gaban musulmai, ko ya gama ya fito cikin musulmai, ya tabbatar daidai yake da ya yi niyyar kashe kansa. Yawwa, in ya yi niyyar kashe kansa duk ɗaya ne, to ya yi duk abin da zai yi. Amma ba zai yi a ce wai kuna kashe mutum akan garin kwaki, ku kuma ku yi tunanin musulmai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai mayu ba. Da Allah a canja abin nan, dan wallahi duk duniya inda abin da ya furan mu ku sani ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda su suke ganin kamar ta'addanci ake yi in an yi irin waɗannan, suna da wasu abubuwansu da suke magana a kai, amma bai kamata, gaskiya ba a hukunta su ne kawai wanda suka yi laifin. Ina ga shi yasa kawai musulmai suka gaji suke ɗaukan doka a hannunsu. Inda ƙasar musulunci ce, inda da an yi za a ɗau doka a gwamnati ta yi abin da ya kamata a kai, to na tabbatar in an samu wani wanda ya zagi ɗaukansa za a yi a kai. Saboda yanzu mutanen unguwa da sun kama ɓarawo da yawa, wasu ɓarayin kai sa ake police station. To me yasa ba a kai irin wannan? Kun san amsar. Allah ya samu dace. Ma'assalam.